Barkanmu da zuwa tashar Jakus Online TV. Ku danna subscribe, sannan sai ku danna alamar ƙararrawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan darasi namu. Sunana Ibrahim Muhammad Isa, kamar da kuka sani Ibrahim Suri Jakus. A yau shirin namu za mu gabatar muku ne yadda za ka samu wayarka idan ta bata, ma'ana yadda za ka tracking ɗinta ta baka location ɗin da take. A lokuta da dama wayoyin mutane suna bata sai ya za a same su. Wani lokacin sai ka je ga hukumar SS da dai ofin 'yan sanda, su ne ka biya kuɗi amma tracking. To idan ka tsaya ka fahimci wannan bidiyon, za ka fahimci cewa kai ma za ka iya yi ba tare da ka je wannan wuraren ba. Kamar yadda ce muku, yau shirin namu za mu tattauna ne akan yadda za ka yi tracking ɗin wayarka ba tare da ka je ofin 'yan sanda ko wata hukuma. Sau da yawa wayoyin mutane na bata ba tare da sun samo inda asalin wayar take ba, har su haƙura su batta. A wasu lokutan za ka ga wayar ma ba sace ta aka yi ba, kai ne ka jefar da ita ba ka sani ba a wani waje. Amma kana tafiya a mota, ka zo sauka ka buɗe ka ta faɗi, ko kana tafiya a babur aljihunka ya ɗan zame wayan ta karkato ta faɗi, ko kuma ta faɗa wani ruwa, ko ka je yin fitsari ka so na ta faɗi. Wannan duk yana faruwa, ba sace ba kai ba, kuma ta faɗi kuma ka rasa ta. To a zashirin gaskiya a yanzu mun samu cigaban da za ka binciko wayar a duk inda take. Bari mu shiga cikin shirin namu a dangadan. Ina roƙon ku don Allah, ina roƙon duk wanda ya kalli wannan bidiyon ya taimaka ya danna subscribe, sannan ya danna alamar ƙararrawa, domin za mu samu ƙwarin gwiwa ne ta yadda za mu dinga kawo muku bidiyoyi irin wannan wanda za mu ke ƙara tunatar da jama'a, wayar da kan mutane da kuma tunatar da su akan abin da sun sani ko sun manta. Abin da ake bukata a karan farko kafin wayar naka ya bata shine ya kasance wayar kana amfani da ita akwai Gmail account ko email ɗaya ne. Ga yadda za ka saje kashe kai ga, sai ka je kan wayan, sai ka nemi Play Store. Play Store, in ka buɗe Play Store, sai ka yi searching da za ka yi, sai ka rubuta find my device. Za ka ya fito kamar, sai ka kilikin ɗinsa, za a gan shi kamar haka: Google Find My Device, install. Gashi ya install ya sauka. Gashi ya gama complete, sai ka zo ka buɗe shi. Yawa, idan ka sauke shi zai baka haka. Nan ya ce ka ci gaba a matsayinka, za ka ci gaba ne da sunanka na Ibrahim. To nan ka shiga a matsayinka na bako, sai ka shiga nan. Abin da yake nufi, ka shiga a matsayinka na bako, sai ka shiga nan. Idan ka shiga, zai tambaye ka email ko phone number. Misali ga phone number na, yawwa, sai kuma je, misali ga phone number na, sai je email, sai je next. Idan na je next, zai bani gunda zan sa password. Ga password ina sawa, na sa password, sai da next.
kaga ya nuna mu wayan, za ga ya nuna ma wayan Infinix S5 in your hand. Wayan yana hannuna, shi yasa ce min wayan yana hannunka. Amma da a ce bata nan zai faɗa mun gun da take, ko da tana hannun wani ko tana kusa da ni, mita nawa ne tsakaninku, za ta faɗa maka. Ko ka fahimta? Idan ta nuno ma haka, misali wayanka kake nema, sai ka zo nan, play sound. Shi play sound aikinsa shine idan ka zo ka samu wayan a cikin mutane, location ya nuna ma ta kawo ka gun, ba za ka ce malam tahi in caje ka ba, ko kuma malam ko kai ka dau wayana, a'a ba za ka yi haka ba. Abin da za ka yi shine sai ka yi amfani da play sound. Play sound shine zai bayyana maka inda wayan yake. Duk wanda wayan yake jikinsa, idan ka danna play sound, wayan za ta kama ringin. Za ka ga mutum ya yi tsumu a cikin mutane saboda asirin ya tono. Wannan ba sai wayan da layi ko ba layi a kanta, kuma ko a kwashe take sai ta yi, za ta ringe. Yawa, yanzu kuma bari mu je secure device. Secure device amfaninsa shine idan ka shige shi, shine sako idan kana so ka ajiye bayanai akan wayan da ta bata, wanda mutum yana buɗe fuskanta zai gani, ko kana so mutumin ya ga numban ka ya kira ka, sai ka sa numban ka ana. Idan ka sa numban ka, idan ka tura sai ga numban ka ya kira ka. Amma idan kana so ka hada da wasu bayanai, misali kai ne wani, ina Ibrahim yar Sony Jakusku daga Jakusku, wannan wayana ne da Allah ya bata, ka taimaka ka bani, sai in rubuta a cikin nan. Idan na rubuta shi, muna hada da numba na tura, zai gani kuma zai ga numba na, sai ya kira ba tare da in sha wahala ba. Kuna gani ba? To sai yanzu in taba wannan bulin rubutun zai tafi. To tunda wayan ba bata yi ba, misali miki, ba za mu taba nan ba, sai mu koma baya. Wannan erase kuma da kuke gani, erase device, shi kuma amfaninsa, abin da yasa za ku ga kaman ya dan bai yi haske kamar wannan ba, to a rufe yake gun. Dalilin da yasa a rufe yake, ina gwadawa ne da wayana, ba wai ina gwada da wayan wani ba. Ga da wayan wani ne zai bani gun a bude. To shi wani abin da yake nufi, idan ka taba shi, shi kuma zai goge komai na kan wayan, za ta yi restore. To dalilin da yasa za ka yi restore, misali kana da wasu hotuna wanda kake tunanin, ko bidiyo, ko kuma wasu file wanda kake tunanin wani in ya same su zai iya ganin wani sirrin ka wanda baka so ka gani, sai ka yi amfani da wannan erase device. Zai goge kan wayan gaba daya, mutum zai zama empty wayan ce a hannunsa. Da fatan muna ganewa. Sai kuma mu dawo nan inda zaka bude location, misali kaga inda kake a wayan. Idan kai zooming Nigeria, in kana zooming za ga ta zama karama, Nigeria za ta dinga bajewa, za ta baka su Abuja, su ina ne, ga sunan su Kaduna, su Mina, su ina ne. Nan ga inda waya na yake, ni dan Yoba ne kuma dan Jakusko ne, gashi za ga waya na ana. Idan ka zo yankin Jakusko, za ka gani ga su Dabci, su Kukuri, su Azirai, Bauchi inda muke boda da su Guri, ga sunan su Unguru. Idan ka zo in ka ƙara zooming cikin Jakusko zai baka. Ina wannan bidiyon ne a cikin garin Jakusko yanzu haka. Abin da zai baka wannan, ina yanzu misali zai baka misali ga Central Mosque, Jakusko Central Mosque ba, Jakusko, Gashuwa Road, Budwa, wannan gashi inda nake, inda wayan yake. To kaga cikin sauki ya nuna inda wayan yake, ba tare da ya sha wahalar nema, ko ina cewa ayi ciki a yiran rediyo ko meye kuwa ko wannan. Dai gashi wayana naga inda yake, yana wajen Central Mosque na Jakusko. To can zan je direct, sai ne waɗannan abubuwan wanda ko su play sound, wanda shine zai nuna mun ƙarin inda wayan yake in je nuku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.